Malam Bello, bai na wata taxi ba. Ni. Ina zuwa ustaz. Ina zuwa. Karanta daga nan. Karanta. How are you? Dan Allah ka daga murya. Salam, big sis, how are you? Hope you're good. Please, if you're less busy, I would like to see you, please. So, alaikum assalam. Yana dukanta. Sai na da ke ta. Ustaziya. Ai ni ya Ba zan isa hana ce. ki hukunci ba, tsaya mana. Ni da ma zan yi magana da ke kiki. Karanta Ni zan yi mu. magana da ke kiki ustaziya. To shikenan ni ba na bukatar ka karanta. Ina zuwa. Karanta. Ita da kanka za ta karanta. Ba na so kina doke Ustaz, ne. Ba ni. zan baka ne ta karanta da kanka. Ba ni yin karanta. Karanta chat ɗina da ke. Ni ki bani Daga karanta. hannuna. Daga hannuna. Ba ni karanta. Daga hannuna. Ba ni. Ya ustaz ka kyale ni. Ustaz ya hakuri. Ustaz ka kyale ni, karanta daga nan. Nan za ki karanta. Karanta! Ba ni sha. Ustaz, sai ka karanta. Tsaya mana. Wallahi sai ka karanta. Na sani. Karanta! Ba ni karanta. Karanta yanzu. Karanta ya. Dan Allah da annabi ka kyale ni. Karanta. Ustaz ya ni da ki. Zan nuna miki na haifi. Karanta text din nan. Tsaki. Karanta Amina. Amina jangu text do. Ba ni. Jama'a, this is text da nayi da Amina. This is text da nayi da Amina. Idan na cuci yarinyar nan, kada rabbiye ban abin da nake nema duniya da lahira. Ustaz ya ba ni. Wannan abun kake. Ƙarya take yi. Amina, mai da abin da ce ƙarya take yi. Amina, na taɓa cewa ina son ki. Amina, na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina, me yasa kika yi min sharri? A'a, sharrin shedan ku na ƙwaya wanne daga ciki? Hadda na ƙwayan. Me na miki? Me na miki? Baka taɓa mun komai ba. Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa ni tun kike haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba sai kin kira sunana ba, Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba. Na taɓa cutanki. Ranar da kika zo gidana, Amina, kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me nace miki? Ina ce mai no good. Ni na mace ne. Me nace miki? Ya ce mun ni na mace ne bai kamata. Why kika yi min sharri? Ki haƙuri. Why kika yi min sharri?